sabon shirin Kannywood a yau. Assalamu alaikum masoya na suna na Rayya Aminu wanda kuka fi sani da Rayya. Ku ci gaba da kallon tashar Tozali TV domin Tozali TV ta ku ce kuma mu mata mu ce. Sunana Yusuf Gaison. Ku ci gaba da kallon tashar Tozali TV. Tozali TV ta ku ce ta mu ce ta wace. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani sunana Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Showman Tutu. Gashi nan mun ƙara shiga lunguna sakuna muna sakulo muku. To yanzu gashi nan mun zakulo wani wanda shi ma a fannin shi sarki ne. Amma Hausawa sun ce waka a bakin mai ita tafi daɗi. Malam ko me sunanka? Sunana Alfazazi Muhammad. To Malam Alfazazi Muhammad gashi nan muna tare da kai. Menene fil ɗinka ko kuma menene matsayinka a masana'antar? Ni darakta ne kuma marubuci na fina-finan Hausa. To Malam Alfazazi gashi nan dai har yanzu muna tare da Alfazazi Muhammad. Marubuci ne yace kuma shi darakta ne ma'ana mai bada umarni. To Malam Alfazazi ko me daka a kota fim ɗinka wanda tana ta min yawo akai an yi guje-guje a titi an yi kone-kone an yi ƙauyuka an shiga ƙauyuka haka amma na manta sunan fim ɗin. Ko da ka ita na mun sunan fim din? Fina-finan da ne haka suna da yawa amma dai ina ganin ina kyautata zaton kamar wata tafiya kake ne. Warai kuwa wata tafiyan ne ma nake magana. To Malam Alfazazi ko me da ka gaya wa masoyanka? Gaskiya ba abin da zan ce masoyana sai godiya a gare su kuma ina fatan za su ci gaba da kaunan mu babu abin da za mu ce musu sai godiya saboda duk wani abin da muke muna yi ne saboda su. Allah ya saka masa da alheri Allah kuma ya ba mu tare. To alhamdulillah gashi nan har yanzu muna tare da Alfazazi Muhammad wanda marubuci ne shi kuma darekta ne shi ma'ana mai ba da umarni a masana'antar. Ko me da ka gaya wa gidan TV mai albarka Tozali TV? Babu abin da za mu ce ma Tozali sai zai mu ce Allah ya kara ɗaukaka su abin da suke kuma da Allah su ci gaba su kuma ɗora inda suke. Kuma muna murna da wannan gidan TV mai tarin albarka. To Malam Alfazazi duka a nan muka kawo karshen maudu'inmu da kai sai mun neme ka wani jikon. To na gode sosai Tozali TV. Tozali TV.